Star Record. Assalamu alaikum ya shayi duk mai asubanci za ya samu ka kura tsoron duhu babu dogo alkhairin ƙasa duka duk mai olsa ya hanzarta kar ya yi miƙe gashi ka girka kai malam bar kirara ni ka faɗa mini me ya kawo ka zancen bashi kwana dai na ɗauki kirarin tauna kayan ka haba ya shayi na ya shayi duk fa ƙasar nan babu tamkar ka ko bishi da za ka ɗan samu na aikai mai sai da marayu ne ya karɓi kayan shi dan banza mai zubin tsula da kanka kamar akuya cikin leshi kun ga Allah ya yi dali na ku sai kun samu farin gashi kai mai shayi ka saurara kar ka ga yin magana cikin kunshi dama ni nan fa ya koshi nan gefen ne zan biya bashi kuma na ga kamar biredin ma ya kaso sosai gashi ya kone Assalamu alaikum shayi ya na ji ne fa ana ta taba ba haɗo mun nawa in fara sami ne Lipton mai ruwan gwaiba ba Lipton mai ruwan gwaiba sai dai Lipton mai ruwan taba koriyar madara ba zan samu wacce ake mata gam a jan roba kai malam karkada me ni shayin nan ban yi shi dan ku ba ko Atiku idan ya zo kunnan baya mu haka gashi wasta ne karas a ɗanyen shi na ji shi kamar kunun kanwa wanda ya shekara gugu ta yi shi ni fa shayin nan kuma shaida don feministoci na girko shi su Dangote nan suke zango shi da dukan escort na bayan shi wata ran da na babuwa shayi nan gefen kai ya manta hular shi mai malaya karbi nan bata ya ji hadin tsarin na birni ne mai shayi kaban shayi amma kai sauri ina hanya to ina ruwa na da sauran ka amma ka gama sha ka hau iska anya ma dan ka sani har nuna ni kake da hannunka kai waye dan uban waye kanka kaman kwariyar zuwa shi ka maza ka shi fice a rumfan nan ko in ki fallar a bayan ka yanda shayin nan ya dau zafi Allah sai hantar ka dago ne ni za ka watsa wa shayi ni din ka san da kake kuwa ni an watsa ma waye kai waye kawo ka nan dan dekar uba Gabriel